Wata sabuwa kenan. A halin fa yanzu masana'antar Kannywood ta rabu zuwa gida biyu. Akwai ɓangaren da suke nuna soyayya ga Bola Ahmed Tinubu da kuma ɓangaren da suka bayyana cewa su ba su ce a zaɓi Tinubu ba, kuma sannan su ba sa cikin ƙungiyar Travel A da Dauda Kahutu Rarara. Waɗannan su ne dai dattijai guda biyu a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda kowanne ya raba hanyar tafiyar shi. Na ɗaya Tanimu Akawu da kuma Tahir Fage. Kamar yadda dattijon masana'antar Kannywood ɗin mai suna Tanimu Akawu ya bayyana cewa ban yi nadama ba wajen shiga ƙungiyar Travel A, kuma sa'an nan muna nan daga sama har izuwa ƙasa kan jam'iyyar APC. Ya bayyana wannan jawabin nashi ne a hirar da aka yi da shi a lokacin da suka gudanar da wani taro a cikin jihar Jigawa, wanda za mu iya bayyana cewa maganganu sun fito daban-daban, amma dai yanzu mu je maganar shi ma Tahir Fagen, wanda shi ma ya fito ya bayyana tashi. Mu muradin mu ba wai mu tara kuɗi ba ne ba. Burinmu shi ne mu ga cewa Allah ya ba wa Arewa shugaba kuma shugaban ƙasa wanda zai kare wa Arewa muradanta. Wannan kalamai ne wanda suka fito bakin ɗaya daga cikin ɗan masana'antar Kannywood kuma da sunan dattijon masana'antar Kannywood Tahir Fage, wanda za mu iya bayyana cewa dattijan masana'antar Kannywood dai ta rabu zuwa gida biyu a halin yanzu. Wasu suna ɓangaren Bola Ahmed Tinubu, wasu kuma sun kwaye mai baya. Tunda zaɓe ya zo, kuma ce tun da lokacin zaɓe ya kusa zuwa a wannan shekara, tun daga nan fa masana'antar Kannywood suka buɗe wuta. Wasu suka mai da neman zaɓe a matsayin neman kuɗi, suka mai da tallan Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi ne hanyar samun su, kuma manyan kuɗaɗen da suke samu hakan ne yasa ba su bar irin wannan tafiya ba. Tabbas masana'antar tana cikin wani hali bisa rashin kuɗin da ake samu a cikin wannan masana'antar. Hakan ne yasa kowa da kowa ke buɗe tsagin shi, wanda ke ganin cewa shi zai fi mai alkhairi, domin ba zai tsaya talauci ya kashe shi ba, yana ji yana gani. Hakan ne yasa yake bin hanyar da ko yana so ko baya so dole ya bi ta. Amma sai dai wasu a cikin masana'antar suna iya fin ƙarfin zuciyarsu, zaɓa abin da ya kamata a ce sun zaɓa, sannan kuma su nuna al'umma cewa suna tare da su, tunda su ma suna tare da su.